Yanzu haka dai Kotun Ƙoli ta sanar da ranar Juma'a 12 ga watan Janairu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Kotun dai ta sanar da hakan ne a daren yau Laraba 10 ga watan Janairu a cikin wata sanarwa da ta aike wa ɓangarorin shari'ar, kamar yadda ɗaya daga cikin lauyoyin ya tabbatarwa da manema labarai. Kotun ta kuma buƙaci ɓangarorin da su zo da lauyoyi guda biyu kawai a yayin zaman da za a yi na ranar Juma'a 12 ga watan Janairu. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne wannan ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ma kotun ɗaukaka ƙara. Kotunan dai guda biyu sun soke nasarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, inda suka bayyana Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya yi nasara a ƙarar. Hukuncin na ranar Juma'a dai shi ne na ƙarshe a zaɓen gwamnan Kano, inda duk wanda ya yi nasara to sai dai kuma ya yi haƙuri.